sahabban annabi, wanda ya bar guda ko ya kyale guda ya hallaka a cikin biyu. Ya sakin da yake wa bayan sarwa daga can sama, malaka mini ruhi kan bayan ka ya Allahumma. To idan na yi yabo to aminta su bar mini gardama, ƙara mini hikima kuma kana ka ƙaran azama, ƙara mini haƙuri juriya in bi su da lalama. Ya Allah dan isar kadarin bai girman da ka ba wa gari biyu. Kowa na wani ahali da sahabban annabi, wanda ya bar guda ko ya dauki guda ya hallaka a cikin biyu. Hira da salati ka shi ya zama ka aikin da kake, ban san hutun da za ka yi ciki ko da na sakan yake. Sayyidi Abdallah Umma Amina a tsaro ko nake, halinsa ciki suke da sahabu ciki roko nake. Abakar a ciki yake, kima Umar a ciki yake. Sa Sayyidina Ali ka sa Usmanu ina nufin haske biyu. Kaucin gora da faɗuma mai wahala kun laluba, samun ka da arziki sannan ga ƙarin martaba. Bi ka saki ala na yama kuma ma ba ta buya ba. Tasiri na annabi, ɗan aikin annabi, kuma jikan annabi, mai aikin annabi. Dan annabi baba sai duka mini abin da kai koyayye na biyu. Kowa na wani ahali da sahabban annabi, wanda ya bar guda ko ya dauki guda ya hallaka a cikin biyu. Ina kare kasuwar sai da sai in ji tamkar dai gudu, to sai kuma in tuna na zo fata da Muhammadu, sai na yi shirin shiga domin gaishe da mu faridu. Labai ka mujahidu, assalamu alaika mu faridu, mai suna shashidu, assalamu alaika mu masjidu. Dan Allah mai gida ka aminta na zo garin ka yau wuce so biyu. Tun mai san gaskiya ya biyo ni cikin ku da ku nake, warware kullukan bakiya mu faɗa ƙarya suke, kamar haɗa kan abun da suke ta faɗin arabe yake. Maganar ahali nake da sabon annabi ku rike, kishin juna suke kuma su ƙaunar juna suke. Mai sanya raba su to ku faɗa masa shi ya shiga uku a gida biyu. Kowa na wani ahali da sahabban annabi, wanda ya bar guda ko ya dauki guda ya hallaka a cikin biyu. Kai kowa nawa ne ahali da sahabban annabi, ni su duka zanabi kuma su duka zan yi wa ladabi. Domin fa gaba ɗaya su fa kowa ya yi wa annabi, kuma sun so annabi sun bayar da rai dan annabi. Kishi ɗaya suka bi kuma shi suka yi wa ladabi. Inda ni na san hakan ya zan da raba su na ɗau guda a cikin biyu. Musulunci na su faɗo ne tun wannan na sani, sahabai suka sha wuya kan kafa shi ina mai jamini. Kwaraban gadon shi za a yi suna da kaso kuma kun sani, ba ma mai jamini da ina fada aya kun sani. Da hadisai zantini fata na dai ku biye mini, ku fahimci kiran da zan kai ku raba abin da Allah ya yi za su yi. Kowa na wani ahali da sahabban annabi, wanda ya bar guda ko ya dauki guda ya hallaka a cikin biyu. Wa'attasimu ya bari la maganar su ne, ayan nan na nufin cewa dai kar mu raba su ne. Ku rike su da gaske su din abun Allah du ɗaya ne, maganar mu da gaske ne, kiran da muke dan ɗaha ne. Mafita a gurin mu ne, kuma su tsira a gurin mu ne. Allah ya fi mu san zama kuma duk da hakan yayi su daban. Abin da za su kai wa ma'aiki ya wuce magana, yau da dukiya da ruki
ga abban Faduma. Kai su sahin cikin annabin Allah ne an gama. Mai ginsu ya dindima a cikin bauta ta jahannama. Su sun wuce tuhuma kuma sannan sun wuce tsangwama. Ƙaunar su ta sa Allah na yake mini in na fiɗa kafin kwana biyu. Da iyayen annabi rabana ƙaunar su wuce haka. Ka sako mini baba sidi na annabi jikan maka. Da yaya na yasa ana ai mana komai muka so duka mu biyu. Kwana biyu ga mini burika da girman annabi rabu kan kwana biyu kan kwana biyu. Kowa na wani ahali da sabon annabi wanda ya bar guda ko ya dauki guda ya hallaka. Anna ismi na gidan sidi dini shakkar tani jambulo wa askunu fi haratu jambulo ana ɗalibu fi madrasatu jama'atu ahbab rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimun ta salima.